ashe DJ ba ni kiɗa na tarwatsa ma kai in dan dogara nan kanan dan ciwa Allah shi ne dogaran gwamna. na san cewar zai rike wannan take Kuma bai zamo kai shashasha. bari in ci uban barau na ta Allah harmarce shi ne dogaran gwamna. gagara ta shiga turnike na mu Allah shi ne dogaran gwamna. ga sarkin tsallabiri shake bera Kuma bai zamo shashasha. ranar da kawo ita ce za mu yi Allah gyara shi ne dogaran gwamna. ruhu zaki shi ya ce a tare Allah kura shi ne dogaran gwamna. kwamishinan lokal government da yake da musura Kuma bai zamo shashasha. ruhu zaki da mana kore bazara ma'anar gwamnan bauchi kenan Allah shi babana ne dogaran gwamna. ashe ya ce ai waka ci uban sirna Kuma bai zamo shashasha. ruhu zaki ka ji sakon baki na wakar gwamna da ka ce a yau a ji Allah shi zance ne dogaran gwamna. na murtala da masu ne da kalamai na Kuma bai zamo kowa shashasha. ta gwamna mu ba ma kyale nan ba Allah shi ne dogaran sai ka ga kaura ba sa yaro ne Allah ba shi ne dogaran Dan gwamna. Bala Muhammad bai zamo dan koyo ba. Kuma bai zamo shashasha. Dan shi bai iya wannan ba. Allah shi ne dogaran Kai ne dai ban taba jin wani gota a mata Allah ba. shi ne dogaran Ai ba dan gwamna. kaura ba, kai ba za ka ci zaɓe ba. Kuma bai zamo shashasha. Domin kai ba ka san wani mai amfani Allah ba. shi ne dogaran A gwamna. shekariyar ban za ka ce malon Allah gwaza. shi ne dogaran gwamna. Bari in yancin ka suna ce ma banza. Kuma bai zamo shashasha. Ka ɗan yi suka hege mai kan kwalba. Allah shi ne dogaran gwamna. Ita yi bai ita ruwa Allah shi ba. ne dogaran kai gwamna. ni ba waka ban ga girman riga ba Kuma bai zamo shashasha. abin da na san shata mai wuce kwairo Allah ba shi ne dogaran gwamna. adai fi mu hayaniya ba baki Allah shi ba ne dogaran gwamna. wanda mawaki ne da ke da zubin kura Kuma bai zamo ina ci shashasha. uwarka idan kana zakin kaura Allah shi ne dogaran gwamna. wannan bauchi da yau wuce suka Allah shi kala ne dogaran gwamna. wala muhammad wanda bai sanya kara Kuma bai zamo kai shashasha. kuma dogari sai ka dai ba da Allah sarki shi ne dogaran gwamnan dogon Bauchi. banza ka kauce ma Allah kake shi ne dogaran jama'ar gwamnan yankin sa suna kira na yi dokakke Kuma bai zamo ba shashasha. ni ban taba jin wani goja a mata Allah ba shi ne dogaran gwamnan ma kanke sai ide kawai ya dage Allah shi kwalba ne dogaran gwamnan yankin sa ba za ya bar haɗa gaba ba Kuma bai zamo ai shashasha. watan ƙaura ko ba za ka ci zaɓe ba Allah shi ne dogaran gwamnan na dogara ka yi girman Allah shi dogo ne dogaran gwamnan lokaci zai zo mu duba gogo bai zamo shashasha. san gagara ya haɗe kaya nan ya koma wajen yan rudani. Allah shi ne dogaran gwamnan Bauchi Bai zamo shashasha ba. baya bari a yi sata shi sa. Dogari ya haɗe kayan sai ta yi wajen yan Allah shi rudani. ne dogaran gwamnan Bauchi. Kuma bai halin ɗan baki ba. Baya bari ai sata shi sa. Dogari ya nade kayan sai kai wajen yar Na ce Allah dogaran gwamnan Bauchi kuma bai halin yan koyowa. Dan canje-canjen jam'iyya shege wuri dangin Allah alle. shi ne dogaran gwamnan Bauchi. Na gode. Baya bari ai sata shi sa. Dogari ya nade kayan sai kai wajen yar rudani. Da nufin ta'ala komai na zo zan faɗi shi ne farko. Jagaban katabun mai girma. Sarkin dare sarkin rana shi ne yadda na yau karko. Ba ma maganar kotan mata. Yawa shidin na gode ma da kasa na gagari mai karko. Kaura ne gaba ne gwamnan Bauchi. Da nufi na yardar Allah mun ci uban gudun yaro. Allah shi ne dogaran gwamnan Bauchi. Kuma bai halin ɗan baki ba. Baya bari ai sata shi sa. Dogari ya nade kayan sai kai wajen yar rudani. Sai na yi salati kun manzo haskensa ne ya sadarta ni. Jagaban katabun mai girma. Ya dan Amina da Abdullahi shi na rike na haye tsani. Ba ma maganar kotan Haka mata. ne har Ali
takama ba hauka ba. gaban ka takun mai Kai na gagar da ni ya kai ka jihar Nasarawa, mu tsaya da mai duba. ba ma maganar bautan mata. Sai dukiyar al'umma ka kwashe kana ta ɗage kwalba. Gaba dai gwamnan Bauchi. Tuni ya kai ɗan Bauchi cikin Nasarawa nan ba Allah shi hauka. ne dogaran gwamnan Bauchi. Kuma bai halin ɗan waƙi ba. Baya bari ai sata shi sa, dogari ya nade kayansa ya kai wajen yar rudani. Jama'a yan ninki suna kwado shi ba ruwa ya zauna ba. Ya gaban ka takun mai girma. Wani fama ɗan majalisa na nan ba a yi mai riga ba. Ba ma maganar bautan mata. Dama kawali ne ɗan daudu, me yasa ba ka tuba? Gaba dai gwamnan Bauchi. Tafiyar ƙauran Bauchi mu dama ba mu wadar ƴanci Allah shi rani. ne dogaran gwamnan Bauchi. Kuma bai halin ɗan waƙi ba. Baya bari ai sata shi sa, dogari ya nade kayansa ya kai wajen yar rudani. Da ma muna da bayanansa shi bai zama ɗan goyo ba. Ya gaban ka takun mai girma. Duk wanda ya ɗauka dan dama zai kira shi da baba. Ba ma maganar bautan mata. Ni dai kuma naman rago ban ce abu ani na jaki ba. Taurari gaba dai gwamnan Bauchi. Ashe ina dogama ya hau jirgin leda ya biye masa Allah shi ne zindani. dogaran gwamnan Bauchi. Kuma bai halin ɗan waƙi ba. Baya bari ai sata shi sa, dogari ya nade kayansa ya kai wajen yar rudani. Gaske. Yawa. Sarkin tsalle-tsalle biri. Taura ba san gaba ne. Can ma da ka tafi suna murna. Sai ka iske rashin nasara. Sarkin tsalle-tsalle biri. Kaura ba su an kaba ne. Can ma da ka tafi suna murna sai ka iske rashin nasara. To kura na ganin kura ita giwa ta ficin ice. Sarkin tsalle-tsalle biri. Wani ya ci taliyar ƙalhe shi kenan bari in kuce. Taura ba san gaba ne. Koyan yankinsa sun gane mar sun ce ba ya san yanci. Tare da shi ma sun yi bin shirka. Can ma da ka kai ka goma na san sai ka aure shi nasara. Sarkin tsalle-tsalle biri. Gwamnan Bauchi ba su arkawa ne. Can ma da ka tafi suna murna sai ka iske rashin nasara. Dama halin sa ne wannan daga inda ya je ana ta faɗi. Sarkin tsalle-tsalle biri. Kwanta da kuna a da kun duba ai na san sun wuce mahaɗi. Taura ba san gaba ne. Bidibin ma da ka zo sata ka zo sai gwamna ya faɗi. Tare da shi ma sun yi bin shirka. Shi yasa ya fice jam'iyyar ya gaba babatun nasara. Sarkin tsalle-tsalle biri. Kaura ba su an kaba ne. Can ma da ka tafi suna murna sai ka iske rashin nasara. Bala Muhammad mai haƙuri ne ko da ka zo ya riƙe ka kun zauna. Sarkin tsalle-tsalle biri. In ya riƙe ka amana ya ce ku zauna Bauchi ta ɗara a auna. Taura ba san gaba ne. Ashe kai kau da mugun hali ka zo ka ji fir'auna. Tare da shi ma sun yi bin shirka. Kwana tare da shi da ya tafi suka ƙi shi suna wurin gwamna. Sarkin tsalle-tsalle biri. Kaura ba su an kaba ne. Can ma da ka tafi suna murna sai ka iske rashin nasara. Murtala ba da masu imani ne baban Ahmad kayar addu'a. Sarkin tsalle-tsalle biri. Na san duk faɗin allowa ya wuce allan icen addu'a. Taura ba san gaba ne. In ba abin mu waƙa sai dai hayaniyar banza ana shewa. Tare da shi ma sun yi bin shirka. Kai da yardar Allah wanda ya bi ka yana la'ayar rashin nasara. Sarkin tsalle-tsalle biri. Kaura Allah su an kaba ne. Can ma da ka tafi suna murna sai ka iske rashin nasara. Wasu ne suka ce dogama ya fita ni sai na tuna da na mai addu'a. Sarkin tsalle-tsalle biri. Ko tarihi ma ya nuna ɗaya in ya fice wasu ne ka zuwa. Taura ba san gaba ne. Tsalle-tsalle in kai maka kuma mun san baya hannun mutuwa. Tare da shi ma sun yi bin shirka. Tsalle ne ake a shiga amma da fita sai ka yi. Sarkin tsalle-tsalle biri. Kaura Allah su an kaba ne. Can ma da ka tafi suna murna sai ka iske rashin nasara. Gwamnan Bauchi mutum ne mai daraja jama'a suna ta faɗi. Sarkin tsalle-tsalle biri. Domin sanadinsa na hau mota kuma na san ma ina da daɗi.